إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله بزام دورا أكن درسمنا تفسير القرآن من جرما أتكين سورة الإسراء كراتم منجيا منقوانا كرشن آية تتلاتين دادا بياني دا الله سبحانه وتعالى game da kashe ƴaƴa domin tsoron talauci Allah ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin kar ku kashe ƴaƴanku Allah ya ce domin tsoron fadawa talauci a suratul an'am ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin kar ku kashe ƴaƴanku don talauci ta addabe ku anan ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum Allah ya ce mu muke azurta su mu muke azurta ku a can yace nahnu narzuqukum wa iyyakum mu muke azurta ku mu muke azurta su Allah bai taba hada arzikin wani da arzikin wani waje ɗaya ba yadda Allah ke ɗiba ma kowa ajalin sa haka yake ɗiba ma kowa arzikin sa yadda Allah ke ɗiba ma kowa ajalin sa ka yarda kwanakin wani ba su alaka da kwanakin wani sai ya ɗiba wa uba shekaru 50 ya ɗiba ma ɗansa shekara 100 ko ya ɗiba ma uba shekara 80 ko 100 ya ɗiba ma ɗansa shekara 5 ne shekara 5 din sai ya mutu yadda Allah ya kasa arzikin bayi a tsakanin su haka ya kasa ajalin su a tsakanin su yadda ya kasa ajalin su a tsakanin su haka ya kasa arzikin su a tsakanin su muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi yau za mu tashi a farkon aya ta 32 Allah ya mana jagora to sai Allah ya ce bismillahirrahmanirrahim wa la wala taqrabu zina Allah yace kar ku kusanci zina innahu kana fahishatan Allah yace zina alfashati zina mummunan aiki ne kazantacciyar aiki ne wasa asabila Allah yace kuma hanyar yamunana hanyar zina Allah yace mummunar hanya ce da take dauke da hadurra masu tsanani a duniya take dauke da hadurra masu tsanani a lahira jama'a mun fahimta wala taqrabu zina Allah yace kar ku kusanci zina bai ce kar ku yi zina ba kar ku kusanci zina duk abinda zai kai ka zuwa ga zina ka nisanci abu Allah ba zai taba kore ka ga wani abu ba sai abun da zai halakar da kai Allah ba zai kore ka ga wani abu ba yace ka guji abin ka nisanci abin kar ka kusanci abin face abin zai halakar da kai ne a duniyar ka kuma zai halakar da kai a lahirar ka Allah yace wala taqrabu zina kar ku kusanci zina ba kar ku yi zina ba kar ku kusanci zina duk wata alaka da za ta riskar
zuwa ga zina, Allah ya ce kar ku kusance ta. Kar ku kusance ta. Kamar wani ne ya tambaye Allah, Allah me yasa kar mu kusanci zina? Allah ya ce innahu kana fahishatan zina. Allah ya ce alfasha ce. In aka ce alfasha, to laifi ya kazanta, ya kai ajin karshe a wajen muni, to sai a ce mishi alfasha. Wasa asabila, Allah ya ce kuma hanya ce mai muni, hanya ce da take da hadurra masu tsanani a kanta. Saboda haka Ubangijinmu ya ce kar mu kusanci zina, kar mu kusanci zina. Jama'a muna ji? Ya tabbata a cikin hadisi, wani cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tambaye shi ayyu dhanbi a'azam, a cikin laifuka wani laifi ne yafi girma a wajen Allah? Kala sai annabi ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ka sanya ma Allah kishiya bayan Allah shi ya halice ka shi ɗayansa, ba shi ne shirka da Allah ba? Kulci ya ce thumma ai, sai wani laifi kuma ya manzon Allah? Fakala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce an taqatula waladaka kashyata an yata'ama ma'aka, ka kashe ɗanka don kar ya ci abinci tare da kai, kashe ɗanka don kar ka ɗauki ɗawainiyarsa. Jama'a mun fahimta? Ba shi ne karatunmu na jiya ba? Kulti yace sai nace thumma ai, sai kuma mene? Kala sai yace antuzaniya, antuzaniya halila tijara, shi ne kai zina da matar makwabcinka ko yar makwabcinka. Waɗannan laifuffuka guda uku, shirka da Allah, kisan kai zina, yanzu a nan ba a jere muka karanta su ba? Waɗannan laifuffuka duk wanda ya kulla alaka da su zai lalace tun a duniya kafin ya haɗu da Allah. Ayar gaba da za mu karanta za ta yi maganganu a kan kisan kai. Allah ya ce والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. الله يجزي والذين لا يدعون مع الله إلها آخر عباد الرحمن باين الله نكرتتو la yad'una ma'allahi ilahan akar, ba su kiran wani abin bauta tare da Allah, ma'ana ba su shirka da Allah. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi, sannan ba su kashe wata rai da Allah ya haramta a kashe ta sai inda haqqi. Wala yaznun, Allah ce kuma ba su zina. Wala yaznun, Allah ce kuma ba su zina. Allah sai ya ce wa mai yaf'al dhalika, duk wanda ya aikata wancaninka ko dai ya shirka da Allah ko ya kashe rai ba tare da haƙƙi ba, wala yaznun, ko kuma ya je ya aikata zina, yalka afama, Allah ya ce zai gamu da manyan bala'i. Wa man yaf'al dhalika, duk wanda ya aikata wani daga cikin waɗannan miyagun ayyuka, yalka asama, Allah ce zai gamu da sakamakon munanan ayyukansa, zai gamu da zunubai manya manya, inji Allah. Yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyama, za a nunnun kamishi azaba ranan al-qiyama, wa yakhlud fihi muhana, sannan zai dawwama a cikin wannan azaban yana makaskanci abin kaskantarwa.
illa man taba Allah ce sai dai wanda ya tuba. Jama'a mun fahimta? Duk wanda ya fada cikin harkar zina Allah ce zai gamu da bala'i. Za a ninninka mishi azaba a ranar alkiyama kuma zai dawwama a cikin walakanci da kaskanci. Allah ce illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, sai dai wanda ya tuba yayi imani ya aikata aiki mai kyau, ya tuba ya gyara, ya tuba ya gyara. Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, to irin waɗannan Allah na rikidar da munanan ayyukansu ya juyar da su su koma kyawawan ayyuka. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Jama'a mun fahimta? Wala taqrabuz zina, Allah ce kar ku kusanci zina. Duk hanyar da kaga ta kullo da kai, hanyar nan za ta hada ka da al'amarin zina, ka juya da baya, ka juya da baya. Duk wata harka da za ka yi a rayuwa, in kaga za ta kulle zuwa ga zina, ka juya da baya. Ba karamin ta'addanci ne makai ba, ba karamin ta'addanci ne mabayin Allah ba aikata zina. Allah a cikin Alkur'ani yake cewa wallazina hum li furujihim hafizun illa ala aswatihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Waccan ayoyin da wa'incan ayoyi da mu karanta, Allah na bayanin ibadur rahman nan kuma Allah na siffanta mu'minai da sifofinsu. Wallazinakum li furujihim hafizun, Allah ya ce mu'minai waɗanda za su rabauta da aljannar firdausi a ranar alkiyama, Allah ya ce suna tsare farjojinsu, ba sa zina. Mutumin kirki baya zina, mutumin kirki baya zina, mutum baya zina sai ya rabu da imaninsa, mutum baya zina sai ya rabu da addininsa. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, annabi ya ce mazinaci baya zina lokacin da yake zina kuma yana mai imani. Wallazina hum li furujihim hafizun, Allah ya ce su ne waɗanda suke tsare farjojinsu, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, ba sa biyan bukatarsu sai ga matansu ko abinda damarsu ta mallaka na kuyanginsu. Fa innakum ghayru malumin, wanda biyan bukatarsa akan iyalinsa yake biyan bukatarsa, ga iyalinsa yake biyan bukatarsa, Allah ya ce waɗannan ba abun zargi ba ne. Famanibtaga wara'a dhalika, Allah ya ce duk wanda ya nemi wata hanya na biyan bukata kuma bayan iyalinsa, Allah ya ce fa ulaika humul adun, Allah ya ce to asalin yan ta'adda kenan. Allah ya ce waɗannan su ne yan ta'adda. Shi al'amarin zina Allah ya tsare, akwai bukatar kowane musulmi ya lura da waɗansu abubuwa, waɗansu illoli game da al'amarin zina. Duk wanda ya fahimci zina, ya gane illolin zina, ko biyansa za a yi zina ba zai yi zina ba. Duk wacce ta san zina, ta san illar zina, ko duniya da abin da ke cikin duniya za a bata, ba za ta yi zina ba. Amma kai da ka sa ma kanka harkar mata, zinace zinace, bin mata, bin ƴaƴan mutane ko bin matan mutane, kai nazari kan waɗansu abubuwa kamar haka. Shi zina a matsayinka na musulmi abu na farko da ya kamata ka kalla duk lokacin da kaga za ka gaya ma wata magana na batsa, ko kana so ka yi zina da ita, ko kuna so ku yi kifin wani appointment da za ku haɗu da ita,
ka tuna wannan abun da za ku yi ko kake gaya mata, ka tuna Allah baya so. Ka tuna Allah baya so. Wannan hirar ka tuna Allah baya so. Wannan chat din ka tuna Allah baya so. Allah baya so, Allah baya so. Kai musulmi ne, kai imani da Allah, kai imani duddaren dadewa, zaka je ka hadu da Allah, to ka tuna wannan abu da kake yi, Allah baya so. Ka tuna Allah baya so. Ka tuna Allah da ya halice ka, shi yace wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Innahu kana fahishatan, Allah yace zina alfasha ce, wasa'a sabila, Allah yace mummunar hanya ce. Ka tuna Allah da ya halice ka, shi yace wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtaga wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Ka tuna ubangijin da ya halice ka, shi yace wallazina la yad'una ma allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama allahu illa bil haqqi wala yaznun. Ka tuna Allah ya hana, Allah ya hana. Ko hira kuke da wata, sai abin ya gangaro kan maganganu na batsa, maganganu na alfasha. Ka tuna Allah baya so. Ka tuna Allah baya so. Ka tuna Allah baya so. Ba zina kai tsaye Allah yayi attacking ba, duk wani abu da ke alaka da zina Allah yace kar ka isa inda yake, ba kar ka yi ba, kar ka isa inda yake. Duk wata harka da take alaka da zina, ubangijinka da kake so ya saka a aljanna yace kar ka kusanci wannan abu. Abu na biyu, ka tuna zina. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace tana daga cikin laifuffukan da suke saukar da masifa wa al'umma. Ka tuna wannan. Duk lokacin da kai kifin appointment da wata za ku haɗu, duk lokacin da kake so ka tinkari da wata da maganar zina, ka tuna kai ɗaya ne daga cikin mutanen da za su saukar wa al'ummarka masifa da bala'i. Ka dinga tuna haka. Duk abin da zai shafi al'ummarka na masifa, duk abin da zai shafi al'ummanka, ka rubuta sunanka kana ɗaya daga cikin masu jama al'umma wannan musifan. Ka dinga tuna wannan. Jama'a mun fahimta? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idza zahara zina war riba fi qaryatin faqad ahallu bi anfusihim adhab Allah. Duk lokacin da zina da riba ta bayyana a cikin wata al'umma, to sun saukar da azabar Allah a kansu da hannunsu, in ji manzon Allah. Idza zahara zina war riba, annabi yace idan zina ta bayyana, riba ya bayyana, fi karyatin a wata alkarya, faqad ahallu bi anfusihim azaballahi, sun sayo azabar Allah da kudinsu, in ji manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ya tabbata a cikin hadisin Abdullahi dan Umar, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa khamsun idhabu tulitum bihinna, sai ce wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Akwai waɗansu abubuwa biyar, annabi yace idan kuka cin musu, idan aka jarrabce ku da waɗannan ababa guda biyar, annabi sai ce kai ina neman tsarin Allah, kar ku riski waɗannan ababa biyar. Me yasa? Za ku ga masifa da rayuwa maras daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce lam tashari alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha, ba wata al'umma lam tashari alfahishatu fi qaumin qattu, alfasha ba za ta bayyana ba, zinace zinace ba zai bayyana ba a cikin waɗansu mutane.
luwadi ba zai bayyana ba a cikin waɗansu mutane, harkar madigo ba zai bayyana ba a cikin waɗansu mutane, hatta yu'linu biha, har su bayyanar da abun bololo. Ba ana yi a fili, ana yi a fili ba, illa fa shafihi mutta'un. Annabi ya ce face waɗannan mutanen annoba ta fantsama a kansu, wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, da kuma cututtukan da basu shude akan iyayensu da kakanninsu ba. Annabi ya ce duk da su hauro kan wannan mutane. Jama'a mun fahimta? Lam tashar alfahishatu fi qaumin qattu, ba dama alfasha ta bayyana a cikin waɗansu mutane, hatta yi ulinu biha, har su bayyanar da wannan alfashin, illa fa shafihi mutta'un. Annabi ya ce face annoba ta watsu a kan waɗannan mutane, wal auja'u allati lam takun madat, da kuma irin cututtukan da ba a yi su a baya ba, fi aslafihim alladhina madaw, a cikin magabatansu da suka shude, ba su san waɗannan cututtukan ba, ba su san su ba. Annabi ya ce in dai zina za ta yi katoto ta bayyana a tsakaninku, annabi ya ce za ku ga cututtuka wadda iyaye da kakanni ba su san su ba. Annabi ya ce za ku ga annoba iri-iri. Jama'a mun fahimta? Duk lokacin da ka je kana sha'awa ka yi wata alaka ta alfasha da wata, ka tuna cewa wannan aiki da za ka yi zai iya jefa al'ummarka a cikin masifar rayuwa, zai iya jefa al'ummarka a cikin cututtuka masu haɗari, zai jefa al'ummarka a cikin annoba daban-daban. Duk lokacin da ka ji sha'awar haka, ka tuna haka. Abu na uku, duk lokacin da ka ji za ka yi alaka na alfasha da wata, za ka je wajen wata, za ka yi magana na batsa da wata, za a ajiye appointment na haduwa a hotel ko a wani waje da wata, ka tuna wannan abinda za ka yi ko kake yi, kai fa baka so a maka, ka tuna baka so a maka, ka tuna baka so a maka, ko baka tsoron Allah, ka tuna wannan abun kai baka so a maka. Lokacin da ka ɗauki wayarka kuke chatin na batsa da wata, ka tuna baka so a yi da ƴarka irin wannan chat ɗin, ka tuna in mahaifiyarka ka gano tana irin wannan chat ɗin da wani, ba za ka iya cin abinci ba, ka tuna haka. Idan ƙanwarka ka gano tana irin wannan chat ɗin da wani, ka tuna, wataƙila sai ka hukunta ta, ka tuna abinda za ka yi nan baka so kai a maka, ka tuna baka so a maka, ka tuna baka so a maka. Jama'a mun fahimta? Wani matashi ne yazo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya ce mishi ya Rasulullah i'idhalli bizina wa fi riwaya ata'adhanu li fi zina. Ya samu Annabi sallallahu alaihi wa sallam a zaune, ya ce na zo ne ka ban izini in yi zina. Sahabbai suka yi ta, wannan wace irin tambaya ce? Annabi ya ce ku bashi. Annabi ya ce ka matso, ka matso, ka matso. Ya matso ya zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mishi afatuhibbuhu li ummika. Annabi ya ce abinda ka ce in baka izinin a kai ka je ka yi zina, kana so a yi da mahaifiyarka? Faƙala la wallahi ya Rasulullah, ja'alani Allahu fidaka, ya ce wallahi manzon Allah ba ni so. Ka san me yasa ya yi firgiti ya ce la wallahi? Ko kai yanzu in muna karanta hadisin, ka daina sauraron hadisin kawai da ji, ka dinga ɗaukan hoton abin a zuciyarka. Yadda muke zaunen nan, Allah ya sauke. Amin.
kawai a kira ka a ce maka da can mahaifiyarka an same ta a hotel da wani. Ka tuna wani irin shan ruwa yau za ka yi. Ka kalli hoton a nan. A ce maka yau ga mahaifiyarku da ta haife ku. An same su a hotel da wani ka tuna yadda za ka yi yawo a cikin angonku. Yace ma annabi wallahi ba na so. فقال صلوات الله وسلامه عليه ولا الناس يحبونهم لأمهاتي النبي يجي تهاجا كوا بايس أجا وس أجا إذن دعيتا النبي يجي كوا بايس أجا غاتم ما هي في يسا تنازل فقال صلى الله عليه وآله وسلم أفتحبه لابنتك annabi yace mishi to kana so ayi da yarka ka kalli hoton abin Allah ya sauke kana zaune a kiraka a ce maka ga cin yarka an kama ta a hotel tare da wani ko ga yarka an same ta da wani a ɗakin sa ka tuna abinda zaka ji abinda kake yin nan irin wannan abun kake ma waɗansu kai ko mutum bai tsoron Allah in yana da mutunci da sanin ya kamata ba zai yi zina ba wallahi ba zai yi zina in mutum ya san ya kamata wallahi ba zai yi zina ba shi yasa ko arne ne wanda bai yi imani da Allah ba in ya san dattaku wallahi ba zai yi zina ba fa kana sallallahu alaihi wa sallam سي النبي صلى الله عليه وسلم يجي وكذلك الناس لا يحبونه لبناتهم النبي يجي هكا دوك متاني كوا بايا سو ايد يسا فقال سي تشنش افتحبه لأكتك كان سو ايد yarka ko kanwarka fa kala la wallahi ya rasulullah yace wallahi ba na so manzon Allah annabi yace walan nas yuhibbunahu li akhawatihi annabi yace haka duk mutane kowa bayi so ayi da kanwarsa ko yansa mutum ne zai gano kanwarsa ta fara fandarewa ko tana bin maza su hadu su kama ta su mata duka bayan sun mata hukuncin shi kuma yaje ya dauki ƙyar wani ko kanwar wani a mota ya fita da ita su kanwar su da su hukunta ta amma shi kuma zai dauki ƙyar wani a mota ya fita da ita annabi ya tambaye shi gogonka kana so haka ya faru da ita yace a innanka kanwar mahaifiyarka ko yarka kana so haka ya faru da ita yace a ka tuna duk abin da ka san kake yi da yake alaka da alfasha ka tuna kaifa baka so a maka kaifa baka so a maka ka tuna kaifa baka so a maka baka so baka so kanwarka ta bi maza baka so yarka ta bi maza idan mahaifiyarka za ta yi za ka ji za ta tona muku asiri ne duk duniya inda ka je ka nemi wata da ɗayan waɗannan za ka yi wannan alfashi ko dai uwar wani ko yar wani ko matar wani ko yar wani ko kanwar wani ko goggon wani ko innar wani da ɗayan waɗannan za ka je ka yi ka tuna abinda kake yi da 'ya'yan mutane abinda kake yi da matan mutane ka tuna fa baka so a maka ka tuna fa baka so a maka ka tuna baka so a maka
abu na hudu duk lokacin da zaka yi alfashir zina ka tuna wata ni'ima ta Allah zaka sarrafa kafin kai alfashir wata ni'ima ta Allah zaka yi amfani da ita kuma ka saba ma wanda ya baka ni'ima wata ni'ima zaka yi amfani da ita wajen yin wannan laifin da ubangiji ba shi so alam tara ilal ladina baddalu ni'matallahi kufran baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qawlahum daral bawar Allah yace alam tara ilal ladina baddalu ni'matallahi kufran Allah yace baka yi dubi ba zuwa ga wadanda suka canza ni'imomin da Allah ya musu da butulci me butulcin suka kafirce ma Allah Allah nayi da mutanen makka ya tsare musu makka ba za a yake su ya wadata su da abinci duk da ba su noma alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min kaf ya aiko musu manzo duka a cikin su duka ni'imomin da ya kamata a ce sun yi godiya ma Allah akai Allah ya tara musu sai suka kafirce ma Allah Allah ya ce alam tara ilal ladina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar Allah ya ce baka ga wanda suka musaya ni'imomin da Allah ya musu ba da butulci ma Allah suka kafirce ma Allah suka jefa mutanen su a cikin halaka to duk wanda kaga zai yi alfashar zina wata ni'ima ce da Allah ya mishi zai sarrafa ta yayi wannan zinin da ita ita kuma ni'ima godiya ake yi ma godiya ake yi ma wallahu akrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum Allah ya fiddaku daga cikin mahaifanku la ta'lamuna shay'a Allah ce ba ku san komai ba yadda kaga dan adam lokacin da yazo duniya bai san komai ba waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida Allah ya sanya muku ji ya sanya muku gani ya sanya muku hankali la'allakum tashkurun Allah ce don ku yi godiya wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum Allah ya fito da ku daga cikin mahaifanku la ta'lamuna shay'a Allah ce ba ku san komai ba kai ma baka san me sunanka ya sanya muku ji ya sanya muku gani ya sanya muku hankali da lura Allah ce don ku yi godiya ita ni'ima godiya ake yi ma Allah ka san wani dukiyar da Allah ya bashi kudin Allah ne duk inda kaga dukiya ta Allah ce Allah ce wa atuhum mimma lillahi allazi ataku mimma lillahi allazi ataakum wa la tukrihu fatayatikum ala al-bighai in aradna tahassuna litabtaghu arada al-hayati ad-dunya wa man yukrihunna fa inna allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim wa atuhum mimma lillahi allazi ataakum kubasu daga dukiyar Allah da ya baku ajiya da hannunku dukiyar ta Allah ce to wani wannan kudin da shi zai dauka ya biya zina da shi zai dauka ya biya zina dukiyar da Allah ya mishi wadata da Allah ya mishi hali da Allah ya bashi da wannan kudin zai biya zina da wannan kudin zai biya alfashar da wannan kudin zai biya wannan mummunar hanya da take da hadari ka tuna wannan kudin da ka bata abinda ka dauka ka bata ranan alkiyama Allah zai tambaye ka na menene ka bata ka tuna za a tambaye ka annabi yace la tazulu kadamabni adam yawmal qiyamati min inda rabbih
kafafun bawa guda biyu ba za su gushe ba a gaban Allah in an tsai da shi hatta yus'al an khamsin sai an mishi waɗansu tambayoyi biyar an umrihi fi ma afnaku rayuwarsa za a tambaye shi a me ya karar da ita Allah zai ce na baka shekara 60 ko 70 ko 80 ko 100 waɗannan shekaru 80 a me ka karar da su me kai ta yi a duniya har ka cinye su wa an shababihi fi ma ablahu Allah zai tambaye shi kuruciyansa samartakarsa a me ya karar da samartakar wa an malihi min aina tasabahu wa fima anfaqahu dukiyarsa za a tambaye shi ta ina ya samu sai kuma a tambaye shi ta ina ya kashe wannan kudi da ka mata transfer Allah zai tambaye ka na menene wallahi tallahi za a tambaye ka na me ka bata wallahi tallahi za a tambaye ka kudin me ka tura mata min aina tasabahu wa fima anfaqa Allah zai tambayi kowani daya akan dukiyarsa ta ina ya samu ta ina ya kashe ita kuma za a tambaye ta kudin na menene me kika yi kika samu da annabi yace kafafun bawa ba za su gushe a gaban Allah ba sai an tambaye shi game da yadda ya samu kudin sa da yadda ya kashe ita wacce ta yi zina aka bata kudin za a tambaye ta me ta yi ta samu ko ba za a tambaye ta ba wanda ya bata za a tambaye shi kudin me ya bata ko ba za a bashi ba za a tambaye shi wallahi tallahi wannan tafiyan za ta iya karewa daga yau zuwa gobe daga yau zuwa gobe rayuwar za ta iya karewa a kai ka kabari ka jira amsa waɗannan tambayoyi ka tuna wannan dukiya ta Allah ce ya baka ne a matsayin falala a matsayin ni'ima kar ka dauki ni'imar da Allah ya ma ka je kai zina da shi ka tuna duk daren dadewa kudin da ka bata don alfasha Allah zai tsaye da kai ya tambaye ka kudin na menene ka tuna wallahi zaka mishi bayani kudin menene kitina kudin da aka tura miki ko aka baki Allah zai tambaye ki wani aiki kika yi kika samu wannan kudin wallahi da a tambaye ki wani kuma shi lecturer ne ni'ima da baiwa Allah ya mishi ga dubun dubata waɗanda ba su da aiki gurbin san inda za su samu sai sun yi sujudu shukur shi kuma wannan damar da ya samu da shi yake zina da ƴaƴan mutane yalla koyi ni'imar ilimi da Allah ya maka ni'imar aiki da Allah ya baka kai amfani da wannan ni'ima kai zina da ƴar wani kai amfani da wannan ni'ima a matsayinka na malami a college ko a jami'a ko ma a ina ne kai zina da ƴar wani ko matar wani yanzu kama Allah godiya akan wannan ni'ima yanzu wannan gurbi da wannan lecturer yake da shi inda za a jaye shi gefe a ce wanda suke bukatan gurbin su zo su cikice gurbin shi kadai iya wannan gurbin ba da a samu mutum dubu ba a Najeriya wannan ni'ima da Allah ya maka da ita kake amfani kana zina ci ƴaƴan mutane da wannan ni'iman kake amfani kana zina ce matan mutane to wani da kudi ne da Allah ya bashi ni'imar da Allah ya mai ta dukiya ita ni'imar dukiyar yake dauka ya je ya zina ta ƴaƴan mutane ko matan mutane da shi yalla koyi Allah zai tambaye ka wannan kudi da ka bata wannan kudi da ka mata transfer a account dinta Allah zai tambaye ka kudin menene ke kuma da kika karba za a tambaye ki aikin me kika yi kika samu wallahi in ka gaba a tambaye ka ba ka tuba taubatan nasuha in kin gaba a tambaye ki ba kin tuba taubatan nasuha
to wani kuma lecture ne da wannan lecture da yake yi ita ce damar da yake zina da ƴaƴan mutane da ita da wannan damar yake zina da matan mutane kannen mutane a Najeriya ce yau kai karatu ka samu aiki ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce yau a ce dai kana da digirin ka dai ko masters ka samu aiki ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce wannan ni'iman wannan ni'iman da ita ta zama maka makami na kai zina da ƴaƴan mutane wani kuma yalla boy ne a office da ofishinsa shi kuma yake amfani yana zina da matan mutane ko ƴaƴan mutane idan aiki za a dauka wata sai an yi zina da ita a dauke ta wannan dama da ka samu duk wanda ka mai sanadin samun aiki to ba shi ba har ƴaƴansa da jikokinsa kana da falala a kansu ko suma addu'a ko kar suma addu'a ko cefane aka yi a gidan aka kawo Allah zai baka lada a ce wannan ni'ima kai kuma da ita kake amfani kai zina da matan mutane ko ƴaƴan mutane saboda haka wani in dai za a kawo wata office dinsa da sunan aiki a karkashinsa to in ba Allah ya tsare ta ba zai ta binta sai ya ga yayi zina da ita kuma bai dame shi ba matar aure ce ko ba matar aure ba ce bai dame shi bai dame shi ba waɗannan ababa guda hudu duk wadda yake da alaƙa da neman mata ya rubuta su ya ajiye yana dubawa ka tuna wannan abin da kake yin Allah baya so Allah baya so Allah kuma abin da ya maka bai kamata ka mai sakayya da haka ba kullum zaka daga hannu kana addu'a Allah kaza kai kana so Allah ya maka abin da kake so shi kuma kana mishi abin da baya so abu na biyu ka tuna wannan harka da kake yi harka ne da yake saukar da masifa ma al'umma yana saukar da anuba yana saukar da cututtuka ma al'ummarka in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu na uku ka tuna wannan abin da kake yi kai fa baka so a maka ka tuna fa kai wannan abin da kake yi baka so a maka ka tuna kuma duk damar da za ka yi amfani da ita ka nemi mata ni'ima ce Allah ya maka inna dukiya ce inna matsayi ne inna mukami ne duka ni'ima Allah ya maka da wannan ni'iman kai kuma kake saba ma Allah jama'a mun fahimta amin sai bangaren mata abu na farko ita ma ya mace ta tuna cewa harkar zina bin maza ba kyau Allah ya hana ubangijin da ya halice ki ya hana babu kyau ya ce wala taqrabu zina kar ku kusanci zina innahu kana fahishatan zina alfasha ce wasa'a sabila mummunar hanya ce ki tuna cewa ubangiji ya hana rayuwarki duka da gudanar da ita tana hannun Allah ne Allah da yake gudanar da rayuwarki shi ya hana Allah ya ce a Qur'ani wa man yaf'al dhalika yalqa asama duk wanda ya shiga harkan shirka ko kisan kai ko zina zai gamu da bala'i ki tuna cewa Allah ya ce
duk wanda yake zai gamu da bala'i saboda yadda Allah yake kyamar zina yake kyamar zina da waɗannan miyagun ayyuka lokacin da aka yi fatu makka mata sun zo mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah sai ya ce mishi bada su yi maka mubaya'a ka karba ba har sai sun cika waɗannan sharuɗa kafin a yarda da mubaya'ar su a karbi mubaya'ar su Allah sai ya ce ya ya kai wannan annabi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza ja'aka almu'minatu yubayyi'innaka idan mata mu'minai suka zo da su maka mubaya'a Allah ya ce to ga sharuɗa tukunna sai sun cika ala Allah yushrikna billahi shay'a sharadin farko ba za su yi shirka da Allah da komai ba ba za a yi tarayya ma Allah ba ba za a shiga harkar tsafe-tsafe da kulumboto ba ba za a haɗa kai da bokaye da in tsibbo ba Allah ya ce sai sun cika wannan sharadin wala yasrikna sannan ba za su yi sata ba wala yaznina sannan ba za su yi zina ba sharadi ne na karbar mubaya'ar su Hindu tana tsaye a wajen sai tace ya rasulullah aw taznil hurra tace dama ya tana zina ne taji an sa musu wani irin sharadi kar su yi shirka ta gane kar su yi sata ta gane duk sauran sharuɗan sun gane sai kuma suka ji ana cewa kuma da sharaɗin ba da su yi zina ba sai ta ce aw taznil hurra dama ya yar halal tana zina ne tace manzo Allah dama ya tana zina ne ba baiwa ba ba kamo ki aka yi a yaki ba ba sayanki aka yi a kasuwa ba a daura auren uwarki da ubanki auren sunna ki je ki yi zina Hindu tace dama yar halal tana zina ne to da Hindu tana nan yau ta gani tace aw taznil hurra aw taznil hurra tace yanzu a sheda ma ya tana zina a haifi ya ga uwarta ga ubanta yayar halal ta je ta tube tufanta a ɗakin wani ta yi zina Hindu tace dama ya tana zina ne to abu na farko ki tuna Allah ba shi so bai karbi mubaya'ar mata ba sai da ya sa musu sharadin babu zina ba za a karbi mubaya'ar ki ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai da sharadin ba za ki yi zina ba abu na biyu ki tuna shi zina shine karshen rashin mutunci idan kika yi zina kin je matakin karshe na maras mutunci kowa an wajabta mishi tattala mutuncinsa ya tsare mutuncinsa ya tsare mutuncinsa ya kare mutuncinsa to iya mutuncin ki mataki na karshe tsaraicin ki daga ran da kika shiga ɗakin wani ko hotel kika cire kayan jikinki to kin zan maras mutunci lambawa to akwai wani abu kuma a duniya da da a miki ce an miki rashin mutunci ai rashin mutunci shine ki tube suturan ki da kanki a gaban wadda ba mijinki ba wacce take da mutunci wacce take da mutunci ko a kuskure ta yi tsiraici ko a gaban yayunta ne da kannanta ba za ta ji kunya ba za ta ji
ba abu na zubar da mutunci da zaki na karshe ba abinda zaki na zubar da mutunci na karshe kamar ki je ki kwabe kayanki wani yayi zina da ki in kika yi haka kin ma kanki rashin mutunci na karshe ba kuma wani rashin mutunci da ya saura a bayan wannan rashin mutuncin da kika yi wa kanki ya mace in ta san zina in duniya duka aka dunkule aka mika mata aka ce za a yi zina da ita za ta ce ba ta yadda jama'a mun fahimta ki sani mutuncinki shine kimarki ita fa mace saboda a kare mata mutunci idan ka ce wacce mazinaciya ce kawai Allah ya ce amma bulala 80 dole ka kawo shaida wai fa don a tsare mata mutuncinta aka ce ta saka hijabi don a tsare mata mutuncinta aka ce ta kame kanta don a tsare mata mutuncinta duk wannan kayan daga hijabin har komai ta je ta kwabe a gaban wani akwai kuma sauran mutunci abinda ubangiji ya haramta ma kowane musulmi taba miki mutuncinki ke kuma ki yaga mutuncinkin da kanki yanzu 100 ku kalli maganar da idon basira don Allah 100 ya kai mace ta karba ta kuma kayan ta a ce fa ba zina za a yi da ita ba wanda ya bata 100 ta kwada kayan ta kawai a gabansa ta mai da kayan 100 ya kai ta yi wannan abu jama'a mun fahimta abu na uku ki tuna iyayenki tun kina yarinya zaki ji babanki ya ce in magariba ya karki fita in kin fita yaga kina shigo ya ce miki daga ina in daki fita ya ce miki ina daki je in zaki tafi wani gu ya ce miki a koma gida iya abinda yake gudu kenan ran da kika kebance da wani hakan ya faru kin ci amanar babanki iya tsawon shekarun da yayi yana saka ido a kanki kin cuce shi duk wannan ce miki da yake ina zaki je ki koma gida daga ina kike na hana ki kaza duk abin da yake tsoro wannan abun ran da kika je kika yi kin cuce shi kin bata mishi lokacinsa ki tuna ƴaƴanki ka san wani fasikin shi matan aure ma yake matan aure yake bi zanin da yake jikinta da ya dauke ta a motar sal mijinta ne ya saya mata ba shi ya saya mata kayan da yake jikinta wani ne ya saya mata wanda yake aurenta cutar da mijinta Allah a Qur'ani ya ce wallazina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighayri ma iktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman wallazina yu'dhuna almu'minina Allah ya ce wadanda suke cutar da mu'minai haka ne wallazina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighayri maktasabu wadanda suke cutar da mu'minai maza da mu'minai mata ba tare da sun musu komai ba to da kai zina da mata sa me maka ya nemi gida ya sa ta a ciki wani ma haya ya kama ya sa ta a ciki ya sayi abinci ya aje in ba ta da lafiya shi zai saya mata magani yanzu ka je ka bi matan nan wannan mutumin ka cutar da shi ko baka cutar da shi ba Allah ya ce wallazina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighayri maktasabu faqad ihtamalu
buhutanan wa ithman mubina Allah ya ce sun dauki kire da babban zunubi makansu kuma wanda zai dinga bibiyar matan aure yana da wahala a duniya kaga bai samu matsalar mummunan karshe ba yana da wahala yana da wahala du waɗannan matsalolin wallahi ɗan uwa maganin sa tuba da komawa zuwa ga karkai farkar jaji karkai farkar jaji kar kana ganin zaka gyara zaka gyara zaka gyara a zo a kwashe ka a haka a kai ka makabarta a zo a kwashe ka a haka a kai ka makabarta Allah a cikin alqur'ani yace wa inni lagafaru liman taba wa amana wa amila salihan thumma hatada wa amana wa amila salihan thumma hatada Allah yace wa man taba wa inni lagafaru liman taba Allah yace ni mai yawan gafara ne ga wanda ya tuba wa inni lagafaru liman taba wa amana wa amila salihan summa hatada Allah yace ni mai gafara ne ga wanda ya tuba yayi imani ya kama hanyar daidai Allah ya nufe mu da tuba da komawa zuwa gare shi tuba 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 ita ce mafita babu wani abun da wai shine mafita tuba ita ce mafita Allah ya gatar da mu sai mu kwana anan sai gobe idan Allah ya kai mu sai mu dora subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik